yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah za mu yi bayani kan yadda ake tura direct message a WhatsApp ba tare da saving number ba. Wato yadda zaka tura wa mutum message a WhatsApp ba tare da kai saving number shi ba. Kamar yadda aka sani, idan zaka tura message ta WhatsApp so dole sai kai saving number na shi mutum, so that idan ka shiga zaka gan shi a cikin contact list naka sai ka tura mai message. To ta hanyar amfani da wannan application din da ake kira Golden Tool, zaka iya yin amfani da zaka iya tura masa message, zaka iya tura ma kowa yin message ba tare da kai saving number ɗinsa ba. To ba tare da bata lokaci ba, za mu duba muka yadda abin yake aiki. Da farko, idan kai downloading shi wannan application, za mu sanya link na downloading shi wannan application din a cikin description na wannan video din. So bayan ka yi downloading, sai kai launching kamar yadda aka ga mun yi launching, sai ka shiga direct chat. Idan ka shiga direct chat, so anan zaka rubuta number din shi wanda kake so ka yi ma message din. Saboda haka zaka rubuta, ka tabbatar cewa shi mutumin yana amfani da WhatsApp. Zaka sanya country code, wato a 234 idan dan Najeriya ne. Sai ka zo sai ka rubuta number wayansa, idan ta fara da 80 ne, so sai ka rubuta 80, sai ka rubuta 60, maybe 687524. so kana rubuta send. Idan ma kana da shi a cikin wayanka, zaka ga ya kai ka inda zaka rubuta mai message. Idan ko baka da shi, shi ma dai still zai kai ka inda zaka rubuta ma shi wannan mutumin message. Saboda haka sai ka shiga send. Idan ka shiga send, sai ka zaba ta wani abin nan kake so kai amfani, WhatsApp ɗinka ko WhatsApp business, wanda ya kamata, wanda kake so sai ka zaba. Zai kai ka direct inda zaka sanda ma shi wannan mutumin message. So kun ga already ina number, amma ko da ban da number zai kawo daidai nan ne inda zan tura ma wanda ne so tura ma message din. Saboda haka sai ya rubuta text na message din da nake so rubuta, sai in yi sandan. To wannan kenan a takaice ba tare da bata lokaci ba. Thank you very much and have a nice day.